'yar damfara ce ta gaji kwace mugun shiri. Hajiya, ina zaki je ne? Guraren da zan je suna da yawa. Amma kuma shata nake so zan dauke ka. To alhamdulillahi. Ai haka nake nima dama. Shi yasa na kaurecewa lungunan talakawa nake biyo layi manyan unguwanni irin waɗannan na manyan attajiran masu kudi domin haduwa da irin ku. To shikenan. Nawa kake gani zan baka? Ai ni duk inda kike so mu je zaki ban 2,500. Mu je zan baka 7,700. 7,700 Hajiya? Alhamdulillah. To in dai zaki ban 7,700 babu inda bazan kai ki ba wallahi shigo mu tafi. Bismillah. Kai Hajiya. Ai wallahi tallahi kin ga garin nan taka tsantsan nake da shi. Akwai mugaye, akwai azzalume marasa imani. Kin gani nan? Wallahi Hajiya dan sahu biyu kenan aka dauke mu. A daidai sahu irin wannan guda biyu aka sace mu. To wannan shine na uku. Shi kuma ina ta wahala. So nake duk fafutukar da nake yi in nemi abin da Allah zai sa in samu in gana cinye shi daga balas. Wallahi tallahi shi yasa bana ci bana koshi bana ci ada sha Hajiya wallahi. To kar ka damu in dai abinci ne yau tunda ka riga ka haɗi da ni sai ka ci abinci ka koshi. Yanzu idan muka tafi muka dan gama inda zaka kai ni ka dawo za mu je zan kai ka gidan Alhaji Mado. Ka ci abinci ka cika cikinka sosai hankalinka ya kwanta. To Hajiya na gode Allah saka da alkhairi. Ai ni nan da kika gani Hajiya wallahi tallahi shi yasa bana ci bana sha ko sutura keki bana yi abincin 200 ba zan iya siya ba. In ce wai yau wannan abincin na 200 na sa shi a cikina wallahi rabar da isa abincin 200 a cikina na dade Hajiya. Kar ka damu. Alhamdulillah shi yasa nake mugun farin cikin haduwa da irin ku. Tun safaran da kike gani Hajiya nake yawo a cikin garin nan nake ta zaga lungu da sako na masu manyan attajiran masu kudi ba dan komai ba dan in haɗu da irin ku. Ashe ina da rabo Allah mai iko. Kai kai dai ja mashin kawai kai ta tafiya mu je inda zamu. Ai in dai na ci na koshi Hajiya daga nan ko har dare zan iya yawo dake a garin nan ba damuwa. Yawwa tsaya tsaya yi parking ga gidan nan. To Hajiya na gida? Eh nan za mu shiga. Jira ni anan zan karbo maka abincin. Yawwa ka jira ni anan. To so nake in ka maka abinci ka cika cikin ka ka koshi. Nagode Hajiya. Yawwa jira ni anan ina zuwa bari in ka maka. Shi yasa harka da masu kuɗi ai yayi. Harka da attajiran masu kuɗi shine daidai. Haba mala za a yi da talaka ai ina bi lungu da sako ina shan wahala ga lungunan masu kuɗi shine bayani.
kai iko sai rabani a kaga gida mallan gida har gida gidan manyan attajiran masu kudi mallan yanzu ni wannan hajjar da Allah zai taimake ni ta aure ni ai da na huta wallahi wallahi da na kaga shikenan sai an ba harka a daidai sahu ko mamujin hajiya ga gida dan Allah dan Annabi kamar a America yawa ga abincin to hajiya Allah ne iko ka dan yi hakuri kaga na dan dade ko na dan tsaya ne a abin nan to zo mu je in nuna maka inda zaka zauna ka ci abinci je ga guri ta to sai ka zauna ka cika cikin ka to sai mu ji dadin tafiya ko to hajiya nan gun yayi ko ko nan zo in nuna to yawa zauna anan to nan ko zauna ba komai ka jira ni anan yanzu zan ka maka lemo to nagode nagode Allah sarki kai Allah sarki kaga naman ka za ta zubo mu baiwa Allah kai kaga yanda addu'ar da nake yi Allah ya karba wallahi kuma ba zaura ce da gani ina jin ko budurwa ce ne da dan kwarinta wallahi ikon Allah kaga yanzu da Allah zai taimake ni na aure hajiyar nan ai da na samu abin nan wallahi ikon Allah kagan Allah ya sa na biya balance din kudin babur din nan da ake bi na na biya bashin wannan dan tallan dan takura wannan dan tallan ikon Allah wannan mata ta yi wallahi Allah ya san aure ta babala ai nagode nagode wannan mata babu abin da zan ce da ita sai dai in ce Allah saka da alkhairi la ilaha illallah to ko canja mai gu akai ne ko da ido na ne ba ganin daidai wallahi subhanallahi kafa su nuna min JRA ba wallahi ka babba wayo babur dina wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hajiya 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 in anyi sa Allah billahi allazi la ilaha illa hu wallahi ba isa ba wannan babur na fabi na uku kenan wallahi na uku kenan suka dauke hajiya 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 la ilaha illa allah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajiya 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 yawa yawa dan Allah zo ka gani zo ka gani dan Allah yace faruwa ne zan gani dan Allah zo menene to babu na fabi din wallahi sun dauke shi wallahi dalle me yake faruwa ashe da mijinta ma ashe me yake faruwa mijin hajiya ne kai dan Allah dan Allah sun dauke babur din wallahi waye dauke mama ina hajiyar da ta kamun abinci eh hajiyar nan fa da ta kamun wannan abincin
wannan abincin hajiyar ne sai gidan da na gani dangane da annabi mata magana dakata bari ka jin gaya maka wannan matar da kake gani ta shigo gidan nan babu dangin iya babu na baba taimako ta zo nema a gurin mu muka taimaka mata babu abin da ya hada mu da ita illallah dakata ka ji abin da ya faru dakata wake wallahi hole gidan nake ta dan duduba wallahi gidan yayi girma ni fa tsoron shi ne haba sweetheart wani irin girma ai gida dama ayi shi a wadace ai yafi ko yanda zaki saka ta kiwala ko ba haka ba dole haka amma motsi ma wani abu ne shiru ko ba motsin kowa fa sweetheart kina da rigima wallahi ai hakan shine aiki yanda kike so a cikin gidanki ko ba haka ba assalamu alaikum alaikum assalam dan Allah ku yi hakuri kun ga na shigo cikin gida kai tsaye ba tare da izinin ku ba yawa dan Allah taimako nake nema tafiya muke ni da mijina wallahi sai guzurin mu ya kare taimakon abinci nake bukata dan Allah abinci kuma abinci dan Allah sweetheart ai tunda kace taimako ya kamata ki taimaka mata ba mamaki abin da kake fada fa da gaskiya ni fa irin wannan taimakon ban fiya san shi ba ya za a yi taimakon abinci ka ka kalle ta fuka ga tayi kala wahala ne kar ai haka ki dai taimaka mata akwai abinci na da banci miki da ko ki zuba mata da ganin ta fa ba ta da gaskiya gaskiya ki dai ya hakuri je kiki da ko ki ba ta kenan barin ka ni Alhaji nagode nagode Allah ya taimaka nagode nagode ka ji abin da ya faru la ilaha wannan shine abin da ya faru la haida illallah ni barka ji ba ma wannan ba gaskiya ina da abin yi a cikin gida zan koma ashe yadda farazi ashe yadda farazi la ilaha illallah ga rago abincin ma na ga baka cinye ba ni zan tafi gida gashi bayan gida abinci bala faru ba an ya ci abinci Allah ya tsine maka albarka inda farare wallahi kaga mai gida abinda nake ga ya maka akan matan nan ko mu je ciki kawai mu je la ilaha illallah la ilaha illallah Bahaushe mai hikimar zance. Gwamnat, darajar rayuwar ki ga wannan zuciyar ta. Ka fita duniya da abin da ke cikin ta kan nan. Wa ya gaya miki zamu ba? Ai ko mutuwa ta zo, tare za ta dauke mu. To yaya ga wai shi ne sa maka kubuta. Wai ma ne ka haka kofar gidanmu ne bayan kamare ni. Oh my god, rats. Me yasa baki san wasa bane? Ai billahi lazi gwara ma a ce baka auren wallahi ko zaki dan bi ta gidan su Adam ki ga ya mishi halin da nake ciki ban san baki da hankali ba ma ashe sai yau kin manta wace ce ni a wurin ki kenan kada wuce so one of the best film in Hausa series movie fataucin so silar nema gurin tashi gurin kwana mace mace ko koli ki sata rayuka ce ce zan fama ana dariya ana kuka fataucin so yasira na'am yau ranar kafa tarihi ce a guri wai kai shin Anas me ka dauki so ne Honi dama banki zaka zo shine baka ga ya mun tafi tare ba eh wallahi baka nan nan ko ba matin bi wallahi dai ruwan guri garin ga mai ruwan da ya ji sakamakon hatsarin motar ya janyo mata buguwa akan tare da raunuka a sassan jikinta ranka dade na hada ka da Allah a cice rayuwar Ramdan domin ita ne rayuwa ta cin su Haba doctor me yasa miki ne haka kowanne tana son shiga mai da burgeta da yake yi a cikin wannan labari na fata wucin so hagu ne ko daman tofa faiz nawas ko al-amin a cikin su wanne ne ribata ta allura cikin ruwa me rabo ka dauka you shut up your mouth my friend pity of you shi wannan faiz din da kike gani albarka sace ta taimake ni tun daga yaranta kawo iya zuwa takin nan da nake na kai mara mutunci zuwa kai nan in ma ka kyale sa ka kara sa ta to ba zan barka da ranka Faiz
Rayan, wannan fa shine Faiz da nake baka labari mun hadu da shi a show. Abokina, me haɗinka da matata? Matarka? Kai! Ƙarya kake yi dan matsiyata. Kai haƙuri ka ji? Domin da ni da Ramla duk muna son junanmu. Ni ne mun mallaki Ramla tun farkon. Tun kina jaririya, jama'a suke ce mun na haifi ƴaƴa kyakkyawa. Har kawo yanzu ba su daina faɗa min wannan maganar ba. Sannan kuma mu da muka haifi ƴaƴa kyawawa, sukan zo mana tamkar jari. A'a. Mallam lafiya kake ta kallo na? Kallon sani nake miki. A ina? A hate love story. Alibat, ke kyawar ba. Ya naga ka ji tsoro daga gani na. Ai ban yi tsammanin ki a wannan lokacin bane. Ba ka raina ruwa. Ai ruwa kowane iri ne sai dai ki ji ni na iyo tsundum na fito. Ruwi uku ne. Ina dan akuyan gidan nan yake. Yana ƙauye. Kai bari in gaya maka mu ni fa na fatsa ne irin wanda ba sa gan darajar mata ko kanwarki idan na gani. Ai ko zan kashe ku daga kai har ita. Ta ma haka dan adam yake. Sai ka aikata abu ka ce shedan bayan kai ne shedan din kanka. To bari in gaya miki ki ji tsoron Allah domin wallahi wannan rayuwar ɗan kalilan ce. Kar ki sake ki mutu kina kan wannan layi domin Allah subhanahu wataala ya tsine wa mutanen banza irin ka. Tsohon na gadu. Okay, dama ashe neman ta kake yi. Ya kamata ka tsaya kai bincike kafin ka yanke hukunci. Ruwi uku ne. Na wani cibiya biyar kika sai mishi da mutum ta fata. Wallahi wallahi ban yi cinikin mutuncin ki da kowa ba. Na yi nadamar abin da na aikata miki. Wannan ihu kake yi bayan hari zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin ƴamata kuwa? Ruwi uku ne. Soyayya kai latere ce mai uku sau uku bai bata ba. Jabir! Jabir! Me ya kawo ka gidana? Zuwa ne na cika alƙawarin da na ɗauka a kanki. Alƙawari? Alƙawarin da na cewa sai na kashe ki. Me ne maka? Sai da wani dalili a ci kashe mutum ko kin manta cewa ana iya kashe mutum bisa sha'awa kawai da jin daɗi. Ruwi uku ne.